Jama'a mutanen kirki mutanen arziki assalamu alaikum everyone, ina fatan kuna lahiya. Yana mu ku zo mu pizza, very simple and easy recipe. In yau kin fara kallon video na, ku taimaka ku je YouTube channel ina, ku subscribe, ku like, ku share da family and friends a Safmar Kitchen a YouTube channel ina kenan. Idan kun kalla bidiyon nan bai kai karshe ba, aya ku garzaya YouTube channel ina, yana nan full insha Allah za ku same shi. So na zuba flour na 2 tablespoon, sai na kawo yeast 2 teaspoon, na zo na zuba, sai na kawo sugar half tablespoon, sai salt 1 teaspoon, sai kuma ruwa na dumi, sai na zo na zuba kamar yadda kuke gani, na jujjuya har sai da na samu dan sticky dough haka. Ana dan bukatar kwabin ya dan kama hannu haka ake cewa, ko ya dan kakkama hannu kadan. Yau kamar yadda kuke gani, sai na zo na dan saka butter 1 tablespoon, sai na zo na saka, na ta jujjuya ne ta mamarzawa har ya haɗe, na dan bubbuga shi kamar yadda kuke gani, na dan ja na ga ya dan yawa, to haka ake son a ganshi. Shikenan na saka, na rufe shi for like 15, 20, 30 minutes da yanda kika aje shi babu matsala. So sai na zo kuma can anjima na kawo sausage ina, ga mozzarella cheese ina, ga kuma naman kaza na, tsokan kaza yawa. To wannan kuma sausage ina ne, sai na cire guda 3 da zan yi amfani da shi, sai na je na ɗauraye, sai kuma na saka mai akan pan ina, na saka albasa da dan tafarnuwa kaɗan, sai na zo na dan soya sausage ina sama. Bayan sausage ina yayi, sai na kawo grater na ta 150 na yi grating din cheese ina. So gashi nan bayan sausage ina yayi, sai na zo na saka naman kaza na a ciki, sai na zo na saka seasoning da kuma duka spices ɗin da kike bukata, zaki iya sakawa ki amfani da shi. Kun gane? Yawa, to mu je gaba. Sai na kawo tasty tom dina, wato tumatirin leda, duk wanda kike amfani, duk wanda kika samu zaki amfani da shi. So sai na saka man gyada, sai na zuba ruwa a ciki, sai na kawo sugar na zuba, na dan saka seasoning kadan ba da yawa ba. Sugar na sa 1 tablespoon, sai kuma na kawo yaji chili, kun kina da chili flakes duka zaki iya saka, kun kina da tarugu zaki iya saka, but wannan ni dai recipe din yafi mun dadi. Sai na kawo yaji na half tablespoon na zuba. Kun ji dadi? Astaghfirullah. Yanzu nan kawai har sai hadiyan yawo nake, kaman yanzu nake ci. Kai jama'a, na kawo sausage ina, na yanyanka shi yanda nake so. In kina so ki yanka shi dogo fadi. To kun ga dough ina is sticky, to haka ake bukatan dough din pizza yayi, saboda yafi dadi. Idan kuma ya dan yi dan felan kina ci, kina dan jin dan crispy, kuma kina dan jin dan tsokan abubuwan kayan daɗin na, masha Allah. So da na yi hadda ɗan ƙarami, sai naga kai ba zan yi ma ƙarami ba, bar kawai na yi manya. So ya bani manya guda 4. So gashi nan na saka butter a cikin pan ɗina, sai na kawo dough ɗin nan da na yi rolling ɗin shi, sai na saka, na kawo sauce ɗina, na sa, na dinga juya 360. Na kawo nama na zuba, na kawo sausage ɗina na saka, sai na saka green tattasai, sai na kawo kuma albasa na sa, sai na kawo mozzarella cheese ina na sa. Shikenan gaya muku an gama jama'a. A ci daɗi lahiya. Kada ku manta ku subscribing a YouTube channel ina. Bye.